Karami ka wila aga shugabana na saidarai ga mujaddadin zamanina bi abi anta wa ummi ya zak zakina ni rabuwa da kai wallahi bazan iya ba Na karami ka wila aga shugabana na ba da rai ga mujaddadin zamanina bi abi anta wa ummi ya zak zakina ni rabuwa da kai wallahi bazan iya ba wallahi da da addini ba zai galaba ba kar da ku damu ya yan uwa kar ku fargaba ko me zai faru abu daya ne ba zai yiwu ba alzakzaki mujaddadi ne ba zai fa mutu ba a yanzu in ba hikima ta ubangiji ba wanda ya da da addini ba zai galaba ba malam zaka zaki shi fa mutum ne na musamman da Allah ta'ala ya tashe shi musamman domin yayi wani aiki takanas na musamman shi Allah ya zaba wani ba zai iya ba wanda ya da da addini ba zai galaba ba zaka zaki na kira domin jaddada musulunci tariku mazahibu ya ce ba bambamci a da kai a bauta wa Allah mahalici wa a tasimu bi hablillahi in ji rabba wanda ya da da addini ba zai galaba ba ta kai yace abi alqur'anu babba sai wasu sun kace wannan san ba zai yiwu ba sun tawaye kuma sun ce ba za su bari ba yayi da'awa bato ku sani ba za ku iya ba wanda ya da da addini ba zai galaba ba kuyice kunyitawaye to munjije ku kunce ba ku yin addini to ku tafiyar ku in za ku fada da shi kunai da ubangijinku wanda ya ja da Allah ku ba zai nasara ba wanda ya ja da addini ba zai galaba ba kun zagi kun yi bugu ba mu mai da martani ba kun sara da makami a Kano ba mu rama ba umarni muke bi mu ba hauka muke ba hausawa sun ce shiru ba tsoro ba ne ba wanda ya da da addini ba zai galaba ba duk wanda ya da da addini ba zai nasara ba wanda ya da da addini ba zai galaba ba sun ce malam shi a yake yi ba su ba shi alhali ko malam bai ce shi a bane shi sun ce sai sun yaƙe shi sai sun kashe shi in ba tsinan nan dawa wa zai kashe ba ba wanda ya da da addini ba zai galaba ba sun bar da kute azzalmai sun hute su ga arna akan hanya
duniya duka sun wuce su Kirista a coci sun bari sun fice su sun ce banda musulmi ba su ga abin kisa ba wanda ya da addini ba zai galaba ba sun bar tagute azzalumai sun huce su da arna akan hanya duka sun huce su Kirista a coci sun bari sun fice su sun ce banda musulmi ba su ga abin kisa ba wanda ya da addini ba zai galaba ba sun zo nan masallacin juma'a gurinmu muna yin ibada a ciki sun tsare mu suna bubbugunmu waye sai sun kashe mu dan Allah ya kai dan uwa mai hankali duba wanda ya da addini ba zai galaba ba malam zaka zakiran nan ya zo Kano ne dan rufe ijtimai wanda ka saba yi a nan jami'ar Bayero wacce ke Kano ne ran Lahadi 27 a watan Nuwamba wanda ya da addini ba zai galaba ba tunda ya zo kofar makarantar ɗan ta'adda suke dukan motar Ibrahimu Lida suna zazzagin ayatullahi Lida suna zazzagin ayatullah Kumaini Lida Ahmadu Gashuwa can motar yake bai tsaya ba wanda ya da addini ba zai galaba ba har ya shigo masallaci al-zakzaki yo ana waƙar gubar mayun su kwa mayun suna dukan kyaure da zagin zakzaki yo malam ya fara jawabi ba a ku daɗe ba wanda ya da addini ba zai galaba ba ya ce zan nasiha a gare ku dan Allah ba dan mu ba dan girman ɗaki na Allah kar da ku ke ta alfarmar masallaci na Allah in kuma kun kito Allah ba zai bari ba wanda ya da addini ba zai galaba ba malam na jawabi su kwa suna ta ihu la tasma'u li hadha alquran kuita ihu wal gaubi la allakum taglibuna da ihu bai bambamci da abin da suka ada ifa ba wanda ya da addini ba zai galaba ba kurasu sun tsare kofar kududuk da arewa kurasu sun tsare kofa ana bubbugunsu allura da wukake wasu an yanki jikinsu tun ƙarfe 7 har ƙarfe 10 dukansu ba su gusa ba ba su bar mayun sun shigo ba wanda ya da addini ba zai galaba ba kurasu sun tsare kofar kududuk da arewa malam Ahmadu Bakauye na ba shi yabawa sun doke shi domin ya dage danawa domin ya bar su shigo amma
baiwariwa Sumballe obata masallati na juma'a sun shigo da takalmasina ta ka jama'a suna yin ashar a cikin masallati na juma'a na karata fakar da ba san Allah suke ba wanda ya da addini ba zai Masallacin Juma'a na addinin Musulunci albarmar sa sun ke ta domin bitilci sun zagi na hauka kuma na fitar mutumci sunan al'auraba da ba su kira ba. Sun fasa magila sai na masallacin nan duka da adda suna tara ma banda duka suna zagin malam kai wani ma har da baka wai zai harbi malam har da wukar sababba Malam ya ce ɗan uwa ko menene aka yi kar da marama dan aka sai kallo muke yi matsowa suke yi wai burin da suke yi shi ne wai su kashe malam baban nusai ba wanda ya ja da addini ba zai galaba ba Buraza su sun roƙi malam da ya taimake su ya shiga daki malam zaki-zaki ya ƙibinsu sai da suka yi marmagiya sannan ya bi su su kauce da malam daki bai nufi ba wanda ya da da addini ba zai galaba Alhaji Hamidu Dallami na tare da malam Malam Tayyabu na Bauchi na tare da malam Sannan Malawal Funtuwa na tare da malam Abdullahi Abbas sun tsare uban Nusaiba Wanda ya da da addini ba zai galaba ba Abubakar Abdullahi ya ba da ransa Malam Yakubu Yahaya ya ba da kansa sun nuna da raina su zaki-zaki sun fi sansa Amirai da dama sun kare uban Nusaiba Wanda ya da da addini ba zai galaba Suyan tawaye na waje hauka suke yi suna rantsuwa sai sun kashe zaki-zaki shi kwa yana nan zaune bacci ma yake yi kamar ba shi ne ake nema wai a kashe ba wanda ya da da addini ba zai galaba A sannan Adamu garku ma sun dake shi sun ce wai dan shi a ne su akara bayan ma sun dake shi sun bar tsirara ba su bar shi da ko su tura ba wanda ya da da addini ba zai galaba ba malam ya Yakubu sun ce sai sun kashe shi suna zagi ne da ashar ya ta ji shi yayi da Hamidi ya gode wa Ubangijin shi ya ce da shi za a yi
haka bai sani ba. Wanda ya ji addini ba zai galaba ba. Ni ko tuntuni sun ce wai jini na halalle ne. A ranar suna nema na wai su kashe ni. Allah ya makantar da su don gani gani. Suna kallo na amma ba su ganni din ba. Wanda ya ja da addini ba zai galaba ba. Sai wani mai idon mai tashi ne ya ganni. Yana tuɓe rigarsa wai zai dake ni. Sai su abu jihadi suka ture shi suka rufe ni. Na san fitowa ma ba su bar ni din ba. Wanda ya ja da addini ba zai galaba ba. Sai dukan mutane a masallaci suke yi. Daga suke baki na su har kumfa yake yi. Amadu ya ce wasu warin giyama suke yi. Malam ya ji zagin da bai taɓa ji duniya ba. Wanda ya ja da addini ba zai galaba ba. Wanda ya zagi zazzaki to zai zagi Khomeini. Wanda ya zagi imamu zai zagi ɗan fodiyo ne. Wanda ya zagi ɗan fodiyo zai zagi Husaini. Ba zai bar sahabbai har ma annabin ba. Wanda ya ja da addini ba zai galaba ba. Suna zagin imamu Khomeini Ayatullah. Jikan annabi Muhammadu ruhi na Allah. Shumagaban mujahidin wannan ƙarni jumla. Kowa ma ya shaida ba a kai shi addini ba. Wanda ya ja da addini ba zai galaba ba. Suna duka yanka da wuka suke yi. An ki a ba ƴan uwa izini kuka suke yi. Su ƴan jami'a ko mamaki suke yi. Suka ce imani ba a kai ku a duniya ba. Wanda ya ja da addini ba zai galaba ba. Abdurrashid mai ƙarfi ya tuɓe riga. An ce malam bai izini ba ka mai da riga. Sai ya fashe da kuka ko ina in kawai ga. Brothers na kuka izini bai zaka ba. Wanda ya ja da addini ba zai galaba ba. Idan sun ga mutum kwadage mu sai su riƙe shi. Su jage mun in rawani ne sai su cire shi. Motar malam wani ya hau ya taka gilashin. Ya sauko yana yin murna ya yi zamba. Wanda ya ja da addini ba zai galaba ba. Motar Alhaji Adamu an jefo duwatsu. Wanda suke tsare motocin an buge su. Allah fute musu hanci an zage su. An ce malaminku ba zai fita lafiya ba. Wanda ya ja da addini ba zai galaba ba. Habibu ya kasai shi ma aisin da ke shi. Isma'ila soja na fage sun bige shi. Sun ce wai ɗan shi'a ne alhali ko shi.
ya ce mun bai san yadda ake yin shi'a ba. Wanda ya tada addini ba zai galaba ba. Malam Abdullah sun kwace kudin sadaka dubu goma sha biyu suka ce ba mu baka. Sai ka ce ba kai ba zaki-zaki za mu baka. Sai yau ce ya kyale musu duka bai faɗi ba. Wanda ya tada addini ba zai galaba ba. Malam Mansur Katsina ya riƙe Alƙur'ani. Sun ji ba da shi wai na shi'a ne Ƙur'anin. Sun yage tutar Allahu Akbar i'lani. Na ƙara tabbatar da ba musulunci suke ba. Wanda ya tada addini ba zai galaba ba. Tutar la ilaha illallah sun yaga ta. Tutar la ilaha illallah sun yaga ta. Har wani ya ce shi yankici ma zan yi da ita. Su a ganin sunan wai mu suke yi wa mugunta. Wanda yake taya ta kali yaƙi da rabba. Wanda ya tada addini ba zai galaba ba. Dan Juma Katsina ya ce ya ji tausayinsu. Har ya fashe da kuka domin tausayinsu. Dan azatansu sunan addini suke su. An ɗora su kan halaka ba sun sani ba. Wanda ya tada addini ba zai galaba ba. Sannan ya yi tunanin jagororinsu duka. Ya yi tunanin girman bala'in da za su afka. Wanda suke sa su ta'addancin nan nauka. Ya ce mun ya san Allah ba zai bari ba. Wanda ya tada addini ba zai galaba ba. Wanda ya tada addini ba zai galaba ba. Wanda ya tada addini ba zai galaba ba. Sanda ya duba jama'ar malam sai ya gansu. A zaune cikin nutsuwa an bubbuge su. A zaga alakuta hanci sun tsaya su. Umarnin malam zaki-zaki ba su ƙetare ba. Wanda ya tada addini ba zai galaba ba. Waɗannan burazas da suka yi biyayya. In Allah ya so sai ya ba mu sabati a hanya. Ko ya yi gafara gunmu saboda biyayya. Dan rahamarsa Allah ba yanda bai iya ba. Wanda ya tada addini ba zai galaba ba. Malam Kaduba ka gani irin wannan ta'adda. Da mayu suka yi sannan fa ka dubi saranda. Da ƴan uwa suka yi to kai ma ka zama shaida. Ka auna da kyau ka gawa Allahu ya zaɓa. Wanda ya tada addini ba zai galaba ba. Latu za ku anfusa kumbalin lahu yu zaki. Man ya sha'u Allah ya nuna a aiki. An da ki ƴan uwa sun ƙi gudu sun ƙira ki. Basu rama ba ba a kai su babun koyawa ba. Wanda ya tada addini ba zai galaba ba.
kamar wannan aika-aika don wani ɗan tawayen ya gajima da duka. An ƙi a rama ƙarshe sai ya fashe da kuka, ya ce aikin nan ba gaskiya ce sikewa. Wanda ya ja da addini ba zai galaba ba. Har wani ma cikinsu ya ce ya san ba malam. Har wani ma a cikinsu ya ce ya san ba malam. Bawane na Allah yarda je ga Allah, mai ɗaurin gindi ne gun auliya'u na Allah. Abinda aka yi mar Allah ba zai bari ba. Wanda ya ja da addini ba zai galaba ba. Malam ya fito jama'a kabara suke yi, su kuwa na kewaye da malam kuka suke yi. Su ƴan tawaye ku sai guduwa suke yi. Ku da imam ya fito dukkaninsu ba su tsaya ba. Wanda ya ja da addini ba zai galaba ba. Malam ya shige mota jama'a suna bi. Sun danne motar malam sai su take bi. Suna gaida malam shi ku ya riƙe carbi. Kamar ma ba za su bari malam ya wuce ba. Wanda ya ja da addini ba zai galaba ba. Alhaji ɗan Lamida malam fara'a suke yi. Alhaji Adamu na tuƙi kuka yake yi. Sai malam ya ce bar kukan nan da kake yi. Wanda ya ci nasara ba zai yi baƙin ciki ba. Wanda ya ja da addini ba zai galaba ba. Malam ya fito jama'a kabara suke yi. Su kuwa na kewaye da malam kuka suke yi. Su ƴan tawaye ko sai guduwa suke yi. Ku da imam ya fito dukkaninsu ba su tsaya ba. Wanda ya ja da addini ba zai galaba ba. Malam ya shige mota jama'a suna bi. Sun danne motar malam sai su take bi. Suna gaida malam shi ko ya riƙe carbi. Kamar ma ba za su bari malam ya wuce ba. Wanda ya ja da addini ba zai galaba ba. Alhaji ɗan Lamida malam fara'a suke yi. Alhaji Adamu na tuƙi kuka yake yi. Sai malam ya ce bar kukan nan da kake yi. Wanda ya ci nasara ba zai yi baƙin ciki ba. Wanda ya ja da addini ba zai galaba ba. Malam ya Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Thank you.